Kada ka taɓa bin murya a cikin dare, ko da murya ce mai daɗi. Wannan labari zai sa ka daina fita da daddare. Wata yarinya ce mai suna Aisha, tana zaune ita kaɗai a wani ɗaki kusa da tsohon asibiti ranar wata Juma'a da misalin 12:47 na dare. Tana kwance tana waya sai ta ji murya ta mace tana kiranta a waje. Aisha, Aisha, don Allah ki buɗe ƙofa. Ta fita ta kalli agogo da dare ne yayi sosai. Ta ce, wace ce? Sai muryar ta ce, ni ce maƙwabciyarki, ina buƙatar taimako. Amma abin mamaki, Aisha ba ta da maƙwabciya mace. Sai zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi. Ta leƙa ta ramin ƙofar ba ta ga kowa ba. Sai muryar ta ƙara kusantowa, amma daga wannan karan muryar ta sauya ta zama mai kauri. Idan baki buɗe ƙofa ba, zan shigo da kaina. Nan take wutar ɗakin ta mutu. Ƙofar ta fara girgiza, sai Aisha ta ji numfashi a kunnenta. Alhali tana tsaye ita kaɗai a ɗaki. Washe gari an same ta mutu. Abin da ya fi ban tsoro, ƙofar ba a buɗe take ba. Ma'ana ƙofar ɗakin a rufe take. Mutane suka dinga al'ajabin ta ina wannan lamari ya faru.